wurin uban nan zai da ke amani zai da ke na rantsi da Allah ku kiyaye kwailayen nan ku kiyaye kwaila kuna ganin su kaman basu cika basu kai mata ba ko ba irin style din da basu iya ba irin rashin hankalin da ba sa yi kai yarinya kankanuwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wallahi wani group aka bude bai san uban waya bude group din nan ba shi ma tsidan ne a Telegram wallahi duk update din duniyar nan inde ne mutanen mu ne zaka tsince shi a ciki tun wanda aka yi na baya har aka zo kan na suwaye duk gashi nan barjik a ciki dan Allah ku rufa mana asiri ku sa girgizar kasa lokaci a tashi duniya lokaci bai ba wannan ya sai a mana girgizar kasa Allah bayan mu Allah ya kare mu amma wallahi gaskiya ba a kyautawa muridai ku sai daɗi suke ji ana ta Allah ta yi girgiza yarinya kankanuwa yar iska sai karambani kai kwaila ba ungonaki amani update amani talasa ta tsotsa ta shaɗa ta ɗoɗe ta tsotsa ga mai son ganin update na amani kamin dm nan samu update na amani tana bajo na wakala amani ta tsotsa ta lasa update wallahi kin sakan mana update mun dade muna bukatar update kala wannan ba wai dan Allah a sakan mana update mai giri amani mun gode da irin wannan update naki next update akwai wani blue film da yake ta yawo a WhatsApp da Telegram wanda ake ta danganta shi da amani. Na je na kalli bidiyon nan ya kai so 120. Na yi duk comparison ɗin da zan. A matsayina na ɗan adawan amani. Na yi duk comparison ɗin da zan domin in tabbatar da cewa amani ce. In fito in ci mata mutunci. Amma wallahi jama'a, bidiyon nan ni dai a ganin da na ba amani ba ce. Maganar gaskiya kenan. Ba amani ba ce. Saboda duk adawar da kake wa mutum a TikTok in dai aka zo magana irin wannan adawa cire ta ake a dau maganar gaskiya yarinyar nan ba amani bace a mata adalci kuma abin da zai baku mamaki gaba ɗaya bidiyon da ake ta yawo da shi din bai fi sakon uku ba gaba ɗayansa bai fi sakon uku ba an yi editing din da za a yi ni na ma fi gani AI ne ake zuwa ake ta danganta shi da amani. To ni daga yau ma yarinyar baran ƙara mata adawa ba ma. Kuma amani ki shirya. Akwai wata nasara da take tunkaro ki kwanan nan insha Allah zaki yi nasara. Saboda irin wannan hasadar da adawar da ake miki. Wallahi tallahi zaki mamaki irin nasara gagarumar da take tunkaro ki. An zo an haɗa bidiyo gaba ɗaya bai kai sakon uku ba. An ce ke ce. Ta ina ni dai gaskiya na kalli bidiyon nan na tsaya na kalli bidiyon nan nayi duk comparison din da zan gaskiya na gano ba yarinyan nan bace wallahi saboda ni duk adawar da nake mutum baran iya masa shari da irin wannan abun ba maganar gaskiya kenan to yin yarinyan nan ma ta muku da kuke ta mata wannan sharin me ta muku babu wanda yarinyan nan ta taba kafewa ta zaga yarinyan nan ba ta shiga malamarin mutane amma in dai aka ga oh boy wannan hasada ce fa wallahi hasada ce wannan bana yawan maganganu akan hasada amma wallahi wannan hasada ce yarinyan nan ba abinda ta muku ba wanda ta taba ciwo mutunci babu wanda ta taba zagi amma daukaran tsana dora mata an kirkiri bidiyo an ce ita ce ha kuka zo ka kwala wannan gayan shari duk da ba san shi nake ba wannan wanda za ku ga yana yawan magana akan rara din nan Usman ku zo kuka ce wai shine da aka yi bincike gayan ba ma ɗan Najeriya ba ne, ba ma yajin Hausa. Kuka haɗa AI. To gaskiya wannan ba adalci ba ne, gaskiya wannan ba adalci ba ne gaskiya, kuma ta adalci, ba ita ba ce wannan bidiyon, yawwa. Ba, ka je ga bidiyon amani da kyau ba ita ba ce. Wace yarinya ne wadda ta yi waƙar ya kalbi ne ko ƙuruyi wadda take cewa ya kalbi kamar ita ce fa. Amma ku je ku duba yatsun waccar yarinyar da na amani za ku tabbatar ba amani ba ne gaskiya an ɗanyi mistake ne AI ba abun da baya yi AI ne sorry amani a kiyaye gaba ko ke ce ko ke ɗin ce ma dai Allah ya kiyaye gaba kawai za mu ce sai a san mi za a na jama'a wai me asalin abin da yake faruwa da wannan yarinyar amani so
naga mutane suna ta cece kuce, ana ta maganganu kala-kala. So dan Allah jama'a mu ringa kyautata zato wa junanmu. Masu fitar da wannan bidiyon ba ku tabbatar ba ko kun tabbatar oho muku. Masu son su gani da wanda ba sa so su gani, dan Allah mu kyautata zato a tsakaninmu. Mu gane cewa ita wannan yarinya ce kankaniya, mafi karancin shekaru ka ce mata 17. So kana da kanne a gida, kana da yayani a gida, in ma baka da yar uwa mace, kana da uwa mace, kana da yan uwa kala-kala mata. Abun kunya ne kaga uwarka a cikin wannan halin, kaga ana yada irin wannan abubuwan, ko da ba a tabbatar ba ana zato, ba za ka ji daɗi ba. Dan Allah ka iya kalamanka, abin da ka san yafi karfin tunaninka, kawai kai shiru ka bar duniya ta magana. Ba mu da right za mu hana mutane su yi magana akan yarinyar nan. Za ku iya faɗa abin da ranku yake so, amma ku tuna da kannanku na gida. Dan Allah, dan Annabi, why not mu ringa yada abin da ba alkhairi ba.